kokonton kafircin Kabiru Gombe shi ma kafiri ne, ina da hujjoji na. In kuma ba haka bane, don Allah ku kira ni gayyata, ni ina jiran ku mu je mu yi mukabala. Na tabbata ku kafirai ne ba shakka, wanda ma yake shakkan kafircin ku shi ma kafiri ne. Mu je. Duk wanda yake tunani da cewa yana da musu, don Allah ina roƙonka ya ji tsoron Allah, in dai akwai Allah a zuciyar shi ya gayyace ni mu zamna. Wayannan kafirai ne kada an mudulakan babu shakka. Man lam yakfur al mushrikina aw shakka ala kufrin aw sahaha madhhabahum kafara ijma'an. Duba littattafanmu inda ake fito da babin ridda. Duk mutumin da ya aikata kafirci ya siya akan wannan kafircin din, sai ka kasa mai da shi kafiri, ko kai shakkan kafircin shi, ko ka ce wannan abin da yayi daidai, ka nuna yayi daidai, kafara, ka kafirce ijma'an. Duk ijma'in malaman duniya su ittifaki kai kafiri ne. Saboda haka lokacin da kafirai suka kashe Sardauna, a wannan lokacin ba wai haka kawai suka zo fa suka kashe Sardauna, sai da suka samu haɗin kai da munafukan arewa. Haka ne? Kafuran yanzu inda suke so su kawo mana ta'addanci, su zo su wulakantar da mu, to fa mun gano waɗanda suke ba su kofa, mun gano su. Irin munafukan da suka buɗa ma wa'yancan suka je suka kashe mana iya kakanninmu, to ga wa'yanda suke buɗe masu kofa kuma su zo su kashe mana shugabanninmu. Mun gano ai. Saboda haka muna jiran ku, tunda kun bayyana mana da cewa ku munafukai ne, muna jiran ku. Allah ya samu dace. Na biyu, na uku, a game da wa'azin da malam yayi. Malam yayi adalci. Ya yi adalci a wa'azinsa, kuma Alkur'ani ya faɗa. Daga cikin kafuran akwai wasu wa'yanda ko da sun kashe wa'yancan suna regretin ɗin abin da suka yi, suna gyara halayyansu. Su Allah bai hana mu yi, Allah ya bai ce mu yi adawa da su ba. Kamar yadda yake a cikin ahlul kitabi, ai malam ya bayyana yake a nyamuran din ga irin waɗanda suke namu ya namu, ko ba faɗa ba? Haka ne? To Allah madaukakin sarki ma ya faɗa mana a cikin Alkur'ani, yake ce mana walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Sai ya ce minhumul mu'minuna amma wa aktharuhumul fasiqun. Daga cikin su fa akwai na kirki. Kuma haka malam ya faɗa. Kowa ya saurari maganan malam ya ce daga cikinsu fa akwai na kirki, ba duka condemn ba ya yi musu. Wanda suka tuba suka dawo suka ba mu haɗin kai, muna tare da su. Amma wanda ya siya a bakansa har coci ake zuwa, mu mun ga bidiyon, an nuna mana bidiyo, pasto ya fito a coci yana ce in dai an yi muslim a Najeriya sai dai za a zubar da jini, kaf Najeriya za a zubar da jini. Na gani, ko ba ku gani ba? An yi haka. Mutum ne ya fito a vila yana magana, ya ce in sarkin musulmi ne muka ɗauko ya zamanto mataimakin Tinubu, Najeriya ba ta musulmi ba ne, sai sun kunyata mu. Ba faɗa ba, zagin musulunci ne ko daraja musulunci? Shi ne Kabir Gombe kake goya masu baya? Duk mai kin musulun bayi da kishin addininsa ne. Yauwa to kaga kamin malam ya faɗi musulun kaga ga ƙarin bayani. Shi Peter Obi ya ce za a yi zaɓe, za a gwada tsakanin Jesus da Muhammad. Ya faɗa, maganan ta fito, an faɗi haka. Sai ka zo ka ce sam dare a ɗauko riga a sa mashi a baitul jama'a ta al'umma a nuna ya yi jaruntaka. Domin duk mutumin da yake da wata alfarma a cikin kafurai, sai ya zo ya ziyarce ka, sai ka ɗau kyautar riga ka bashi, to ba wai rigan ake dubawa ba, me ya yi?
kaga yayi jaruntaka, ka ji daɗin abin da yayi, yayi maka abin da kai baka da abin da zaka saka mashi sai da wannan. Ina haka ne? To kaga Peter Obi yayi jaruntaka, ya jajirce, ya ja kiristocin Najeriya, ya rudar da su, sun fito suna sukan musulunci, suna sukan musulmai. Tun da yayi wannan jaruntaka ya zo gidanka bari ka bashi riga, gobe ma ya ƙara. Ina haka ne? Manufan ba da rigan fa kenan. Ka tuna fa ni na je ina auna a lokacin mun kai a Tarugu a lokacin gwamnan shi yana gwamna, wallahi ina so in je karkashin gadan nan ma yi alwala ko rana aka yi karkashin gadan nan, Allah aka ce karka kuskura, sai da na hau gadan nan na sallaka na je Asaba, anan nayi alwala, nan ma muke zuwa mu kwana. Ka isa maka kwana a anguwansu lokacin da yana gwamna, ku je ku yi bincike. Baka isa ba, kasuwan da muke ma nan kusa abin nan ma ba karamin wahala muke sha a lokacin ba. Ma kana abin nan, to mu mun gode Allah da ya tona mana asirin ku. To saboda haka Alkur'ani ba abin da ya bar mana. Alkur'ani ba abin da ya bar mana. Duk addu'o'in da kuke yi, wani sai karan jiya ma sai yake ce mani, ai Salihu Zaria ya burge ni. Addu'an da yawa Peter Obi ya ce ma in alkhairi ne Allah ya kashe shi, in kaza kaza ne. Yaushe zaka yi tunanin alkhairi a irin wannan ma har kai mashi istikhara? Misali shine nace mashi to ga misali. Kaga arniya tantagaryan arniya. Ka ce bari ka je kai sallah kai istikhara. Allah ya baka ita ka aure ta. Nace ya halatta a musulunci, sai ya ce bai halatta ba. To nace to ina ga shugaba? Nace istikhara ana yin istikhara akan abin da Allah ya halattar ne, ba a yin istikhara akan abin da Allah ya haramta. Sai ka ce ya Allah bari in zo yin istikhara, in zina halal ne Allah ka sa in je in yi zina. Ko mutum sai ya ce bari ya je yayi istikhara, in zina halal ne bari ya je yayi zina. Ai istikhara ya istikhara sai ya je yayi zina, ya ce ai yayi istikhara. Kaga fa yana shakkan halaccin zinan, haramcin zinan. To mu ba ma shakka, Allah madaukakin sarki yake gaya mana cikin suratul Ma'ida, yace tara kathiran minhum, zaka ga yawa daga cikin munafukai da suke cikin musulmai, yatawallawna alladhina kafaru, suna neman shugabancin kafurai. Allah ya ce labi isa ma kaddabat lahum anfusahum an sakhita Allahu alaihim. Tirda abunda suka aikata wa kansu, Allah yana hushi da su. Kafiran minhum fa Allah ce zaka ga yawa daga cikin munafukai masu raunin imani daga cikin musulmai suna kokarin yatawallawna alladhina kafaru, suna kokarin neman shugabancin kafirai. Allah ya ce la bi'sa ma kaddamat lahum anfusahum an sakhita Allahu alaihim. Tirda abinda suka aikata wa kawunan su, kuma wallahi Allah yayi fushi da su. Zaka yadda da wanda Allah yake fushi da shi? Allah fa yake fushi da shi, kai ka yadda da shi? Yanzu a ɗauka kai mutumin da baya son ka sai kaga wani yana ƙaunansa, ya za ka je? To ina ga Allah ya ce yana fushi da wane, kai ka ce kana ƙaunansa. Wanda duk ya ƙaunaci Kabir Gombe ya yi asara. Wanda ya ƙaunaci duk wayanda suke ma wayannan kafuran ɗan adawa tallafi, wallahi ya yi asara. Mu ba ma ƙi, daga cikinsu akwai wayanda Alƙur'ani ya gaya mana, ya ce innama yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum. Amma Allah madaukakin sarki ya gaya mana, yace la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarru wa tuqsitu ilayhim innallaha yuhibbul muqsitin. Allah bai hane ku ba ku yi mu'amala da kafurai wayanda suke da amana, suke neman zaman lafiya, kuna tare da su, kuna zaman lafiya da su. Allah bai hane ku yi masu adalci, ku zamna lafiya da su, ku kyautata masu, domin Allah yana son masu adalci. Saboda su ba su yake ku ba sa faɗa da ku, ba ruwansu da ku, suna nan a kafircinsu, amma suna son ku haɗa kai, ku gina kasa, ku zamna lafiya. Allah bai hane ku yi wannan mu'amalan da su ba. To mu akan aqidan da muke kai kenan. Kafirai ba iri ɗaya bane, musulman ma ba iri ɗaya bane. Daga cikin mu ma musulman akwai wayanda haramun ne mu kawo su a jikinmu, saboda yan ta'adda ne, masu zub da jini ne, masu tada zamne saye ne. Duk mutumin da yake kisa a yaki, a zubar da jini,
yake kisa aje a kashe wasu, yake kisa aje a yi ma wasu ta'addanci, a kama su, wasu aikin nafin ɗinsu, waje aje a kona garinsu. Wallahi duk musulmin da yake da wannan aƙida ba ma tare da shi, ɗan ta'adda ne, kafiri ne. Musulunci bai karantar da mu haka ba. Mu musulunci yana karantar da mu raya al'umma ne. Ko da ba musulmai ba ne, ka raya su, ka nuna masu addini, su musulunta, ka samu lada. La ay yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairan laka min humrin ni'am. Wallahi ka shi Allah ya shirya maka da mutum ɗaya yafi duniyan nan gaba ɗaya da abin da yake cikin duniya. Domin wani hadisi ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya taimake mu, kaɗan na taɓo daga mai yawa. Ba wai iya karatun da zai yi akan Kabiru Gombe ba ne. Akwai zan je in bi karatun da ya in bi shi diddigi. Wannan an yanke ne kaɗai haka na ji shi, wanda aka ɗan yanke aka turo, amma zan je in bi diddigin karatunsa. Duk inda ya yi kafircinsa, ya bayyana munafurcinsa, in Allah da zan tono wannan abun in gaya wa al'umma, kamar yadda shauran malumanmu suke yin kokari su ƙara tono asirinsa. Mun gode maka Allah da ka tona mana asirin irin wayannan miyagun munafukai. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Duk mutumin da ya zo baya nuna hadafin addininsa wa kafiri, to munafiki ne. Ka nuna mashi addininka, abinda addininka yake karantar da shi. Kar ka nuna mashi muna tare ne, kaza kaza, amma a zuciyanka baka son shi, munafurci ne. Ka nuna mashi abinda yake akai ba daidai bane, naka ne daidai, ka karantar da shi, ka nuna mashi hanyoyi na tsira, ka kawo shi a kusa da kai, ka dinga kyautata mashi. Haka musulunci ya ce mu yi. Dan adawa kuma wanda yake yakanka, to kar ka maso kusa da shi, domin ba mamaki in ka je zai kashe ka. In ya kashe kuma ka san abin da zai biyo baya ba, domin Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu. Duk akwai wuraren da Allah wannan sarki ke cewa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, ayoyi daban-daban. Saboda haka ina roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya ɗora mu akan daidai. Anan zan takaita, ina faɗin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.